abubuwan nake so ka ringa tattaka mun ka gane irin da karfin nan muga jini yana tsagowa ta kasa kafa ka gane bala action za ka yi mana ka gane bala yau action din mu zai kasance ka gane normal so muke irin na jaruman nan ka gane wannan karafin ka gan su wannan karafin za ka hau kan dutsen nan tsaya gani bala on action za ka hau kan dutsen nan kana hawa kan dutsen nan ina ce ma action za ka fara tafiya wa'annan abubuwan nake so ka ringa tattaka mun ka gane irin da karfin nan muga jini yana tsagowa ta kasar kafa ka gane bala action za ka yi mana mai kyau yau abin da za ka yi kenan so muke ka ringa takawa sosai so nake na ringa ganin jini yana bullowa ta kasar kafa ka an yi ma laifi a gida da ka ce sai da abin da zai faru sai dai ya faru ka ce ma ka daina zuwa aike shine za ka bubbula kafa ka gane so nake in kawo ka ringa takawa kana murzawa ka gane bala action hakuri za ka yi script ne ya rubuta gashi nan zamu ga bala yana tattaka kafarsa sai jini yana tsittsiga mu je let's shoot kai mai kamera zo ga inda za ka yi mana focus zo ga da ka nan yawwa haka anan za ka bala kai ma ya kake wannan anan ya hau kan tudu yau hau kan tudu takalman ka bala cire takalman ka bala ka cire takalman ai ba takalman aka ce da ka yau hau kai mana mai kyau bala so nake in ka taka a ga ta dan cige din da gaske jinin ya biyo wannan karfan tsalalala ya zo na kaji bala kai mana mai kyau ya su duwa gar bulata ka kuma inda zaka same shi ka haska mana shi inda za mu ga emotion din fuskar sa muke so mu fara dauka in ya tattaga jinin ya zuzzuba sannan mu ƙara daukan emotion din kafarsa inda zai ƙara biyo karfan sosai on action bala ina ce ma action kawai ka dage yawa mu ga yanda ke mana focus yauwa kai mana focusing sosai akan balan ka gane so muke inda za a ganci yana takawa yauwa let's shoot action me aka bala kai da muke so ka taka karfan nan muga jini yana tsatsaga yana bata rigunan nan kuma ka zo kana wani so muke ka taka karfan nan fa kuma ka zo kana wani tsatsaga mana kafa me aka kan mi losing light da ranar ta fito da kwarin ta bala action kawai so nake ka taka ba so kana kai ba bari ai break it wannan a saki mu je let's shoot action taka karfan bala me aka bala sai da aka ce ka taka nan gudun zamu ga jini tana tsaga a gabanka kuma kana yin reverse ka taka mana karfan nan bala sosai sikirin fa haka zaka fi Adam Ezan da Alinnu bala Skebi International da haka zaka bi bala ba ka san daukaka ka zo ka taka karfan nan bala kar ka sa mi asara ka zo ka taka karfan nan wai bara mu baka normal wannan me minti nawa idan ka taka karfan nan bala kawai so muke mu ga jini yana tsatsaga daga kasan gaba ka biya bata wa'annan abubuwan ka gane bara mu break it wannan mu sake kaga wannan uku kenan muna refresh ka kasa memory ya cika kai mana wannan kullum mun je location bala kai ma ka dage yau kai daya mana mu je let's shoot mu break it wannan ka haska mana shi ne ya reflector ko za ka gwada